watakila in na yau su kama ni. Saura Kirista lalace. To an daura gora an kwance in na yau kusa a daure ni. APC kasar mu mun lura. Kai mu dogaran mu Allah ne na san Rabbu za ya kare ni. Insha Allah. Sake yin zaɓe mu ne a Atiku zaɓu. Ko da mun mace da bayan mu kuma su za su yi da aikin mu. Muna nan. Kirista lalace. APC kasar mu mun lura. Atikun kasa atikun mu ka ji mun na'am da kai baba. Saura Kirista lalace. Gyadar da ta zama hori ko amma zaman ba za ta yi ba. APCn kasar mu mun lura. Mun yi kuskure na kauce ma amma dai ba za a kara ba. Gaskiya ne. Sake yin zaɓe mu ne a Atiku zaɓu. Idan za a sake yin zaɓe mun rantse wazirin zaɓen mu. Saura Kirista lalace. APC kasar mu mun lura. Masu da shugaba. Yau.